dan Allah na ce ki tsaya ba dan ni ba, please. Na san bai kamata in tara mace ta gari akan hanya ba, amma ba yadda na iya, dan Allah ki ban dama, please. Me kake so? Daman tambayar ki nake so na yi inda hali. Na baka dama kai tambaya, amma ba ni da lokaci sosai. Ba komai bane abin da nake so face adireshin gidanku, sannan ki faɗa min sunanki. Khadija yar beauty. Wow, suna mai daɗi, Khadija yar beauty. Ni kuma sunana Mustapha MD. Ya kamata ki ban adireshin naki. Kawai ka bari sai mun sake haɗuwa, domin 'yan uwana sun yi gaba, kuma mama za ta neme ni. Ganin yadda kike wa iyayenki biyayya, hakan ya ƙara tabbatar min da ke ce matar aure na. Na gode sosai. Babu shakka samun mace kamila irin ki a wannan zamanin yana da matukar wahala. Yadda fuskarki take da kyau, haka zuciyarki take da kyau. Allah ko? Khadija, ina so na raye da ke. Zan faɗa maka adireshin. A birnin zuciyata, ina jinki, kai ne a ciki.